masu ƙananan sana'o'i mata kenan, wanda ka tallafa musu a wancan lokaci da naira 20,000 wanda ka ce akwai wani tunani da kuka yi domin yin wannan. Me ya ja hankalinku domin yin wannan? To saboda farko mun ga yadda aka yi wannan direct cash transfer da gwamnati ta yi, sai muka to bai zuwa ma ga asalin mutane da ya kamata su samu wannan irin tallafin. To da muka kawo namu sai to dama noma ne na hekta 15, sai na raba kuɗin kashi 3, sai na ɗauki kashi 1, kashi 2 sai na ce to bari mu samu mata. Da mun fara badawa individual, sai muka ga muna ba da ɗaɗɗaya, sai muka wani in ka bashi ma ba zai dawo da shi ba, kuma ba zai iya abin nan ba. To sai muka ce to bari mu yi amfani da ƙungiyoyi. Shine muka samu ƙungiyoyi, za ka ƙungiya take da memba 50, 200, 400, haka akwai ma mai memba 500. So sai muka ce to yanda za mu yi, sai mu ba da kyautan 10,000, sai kuma mu baka bashin 10,000. Bashin 10,000 da za mu baka ba wai dan za ka damar da shi bane, bashin za mu baka ne in ka je ka sarrafa kan masu irin abin soya kosai, masu riɗi, masu gyaɗa, masu kuɗi, ƙananan dai sana'a dai na mata dai. Haka to inda muka ba su 10,000 kyauta, 10,000 nan bashi to za mu baki ki huta na wata ɗaya, sai ki fara biyan kowane rana kina biyan 500. 500 kuma babu abin da aka sa miki ko sisin ki ba a so, tun daga fara har ƙarshe ba san ko sisin ki. In kika sa wannan, in kika dawo da 500 in ya kai kwana 20 kin ga 10,000 kenan, sai ki ba wata member, sai a ba wata member take ciki. Shine a turanci muke ce mishi circular economy, a wasu kuma aka ce mishi tattalin arziki mai zagayawa kenan. To yin da muke yi kenan. To ba wai muna san komai bane na mutum, amma muna ci gaba da yin wannan irin wannan abun. Sai muka fara da mata, sai ko matasa suka shigo ciki. To su ko matasa yadda muke musu, za mu kai wajen da ake koyon sana'a ne, kamar irin welder, kamar irin plumbing ko tiling abin nan. Kuma kai ka shi ma sai mu ba mai koya maka 10,000, sai mu baka 10,000 ya zama to kuɗin da za ka yi ɗan zirga-zirga da shi. Wato kowa yana da nashi percentage. Kowa yana da nashi percentage. To in ka gama ka dawo in ka gama sai ma za ka huta na wata ɗaya. Akwai wani lokaci za ka ga irin wannan neman da muke muku, mukan neme ku ne saboda wa'ansu ma su ji irin abin da kuke na alkhairi, domin su koyi da wannan abin na alkhairi. Me ne za ka ce game da wannan? To ka san dama irin wannan abun in ka fara, ka san da gwamnatin Najeriya take da kuma mutanen Najeriya. Kana fara wani sai kamar wanda ya baka kuɗi ko siyasa kake yi, duk abin da kake yi saboda Allah, kana ba sai wani ya ganka, tun da ladan ka na ga Ubangiji ne. To amma da kuka yi magana kuka nemo mu, sai muka to muka yi wannan abu za mu ba kamar Ministry din Humanitarian irin suggestion in aka yi haka, tunda mun yi kamar pilot program ne, mun yi gwaji ko mun ga kuma gwajin ya tafi kuma ya yi kyau. Kaga muka ba su namu suggestion din, shawara, in suka ɗauka to kaga za a iya ayi, kaga zai koma ga hannun abin nan talakan da yake da buƙatan ya samu wannan abin nan.